Ilahirin hankulan al'ummar duniya a daren jiya ya koma kan ƙasar Amurka, wato kan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kenan, wanda ake ta hasashen cewa a jiya ne zai ƙaddamar da zazzafan hari a kan ƙasar Iran. Sai kuma aka ga wani lamari akasin haka ya faru, ko mene ne dalili? Ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Haka zalika a daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka ya bayyana wata sanarwar cewa a daidai wannan lokaci yana cikin fadar White House, ana kan wata tattaunawa mai matuƙar muhimmanci, wani lamari ya faru yayin da aka fara jin ƙarar harbe-harbe a kusa da fadar White House, wanda daga bisani rahotanni suka bayyana cewa wani matashi ne da ake kira Nasir Base ya zo ya kawo shi ma nashi sabon farmakin, wanda kawo yanzu ba a tabbatar da cewa wannan farmaki ya zo hallaka shugaban ƙasar Amurka ba ne, ko ko wani ya zo hallakawa. Sai dai yadda rahotanni suka bayyana cewa kamar fa shi ma ya zo gurin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne, domin kuwa wannan matashi mai suna Nasir Base ya ayyana kanshi fa a matsayin cewa wai fa shi ne Jesus, ga shi dai baƙin fata ne kanshi da dada, amma fa ya bayyana cewa shi ne Jesus Christ, ma'ana kenan wanda ake ta hasashe ake alaƙanta wannan farmaki da wannan matashi ya kawo da abubuwa da suka faru da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗan yi a kwanakin baya, na wallafa wani hoto da yake ayyana kanshi a matsayin Jesus Christ, yana healing ɗin wani mutum yana kwance a kan gadon asibiti, wanda wannan dai matashi ya zo an yi musayar wuta da shi, an yi harbi aƙalla zuwa 10 ko sama da haka. Daga bisani dai wannan matashi bayan raunuka da ya samu ta hanyar sakamakon harbi da aka masa, an kai shi asibiti a can ya mutu. Ana can ana ci gaba da gudanar da bincike domin a gano musabbabi da kuma su waye suke bayan wannan aika-aika. Mu dawo kan batun shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A daren jiya kamar yadda na bayyana muku, al'ummar duniya ta tattara hankalinta ilahirinta a kan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Ana tunanin zai kai gagarumin hari, wanda daga bisani sai kuma ga shi wani lamari akasin haka ya bayyana. Wato ma'ana shugaban ƙasar Amurka fa ya zauna a fadar White House ne, ya kira ilahirin shuwagabannin ƙasashen Larabawa da ke Gabas ta Tsakiya, kama daga kan ƙasar Saudiyya, Qatar, UAE, Oman, Bahrain har da su Turkey da su Pakistan da suka kasance mediators a wannan tattaunawa, wanda aka yi tattaunawa mai matuƙar girman gaske, wacce aka ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana cewa da yiwuwar fa wannan tattaunawa ta kawo ƙarshen wannan yaƙi gabaki ɗaya, wanda kuma ana sa ran haka, domin kuwa wannan karo tattaunawar nan serious ce ba ta wasa ba ce. Ina ganin kamar yadda na gaya muku, idan ana son a zauna lafiya fa dolen dole sai ƙasar Amurka ta haƙura da wasu manya-manyan muradanta, shi ne fa za a iya samun wata maslaha da za a iya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Amma muddin aka ci gaba da tafiya a kan irin tsarin ƙasar Amurka na kiran ƙasar Iran ta yi total surrender, ina tabbatar muku da wannan yaƙi yanzu ma aka fara shi, duba da bayanai da suka bayyana daga ɓangaren ƙasar Iran da irin shirye-shiryen da ta yi. Halin da ake ciki a yanzu ba wani abu ba ne fa ya canza, a'a asalin tattaunawar ne da buƙatun ƙasar Iran da buƙatun ƙasar Amurka yanzu aka zo aka aje su a kan tebur, za a yi su da gaske. Ma'ana za a ba wa kowa haƙƙin shi kenan, za a yi 50-50, babu rainin hankali, babu son zuciya kamar yadda a farko aka so a yi. Wato ma'ana ƙasar Iran ta ƙara dawo da proposal ɗinta, amma mafi akasari masu muhimmanci. Haka ita ma ƙasar Amurka ta fara tunanin amincewa da proposal ɗin ƙasar Iran masu muhimmanci, domin yaƙi ya ƙare bai ɗaya ba tare da wani saɓani ba. Yanzu mataki na farko aka ƙara komawa, za a dakatar da yaƙi nan take, babu ci gaba da kai hare-hare, za a dakatar da yaƙi a Lebanon da duka wasu sassa da ake ci gaba da fafata wannan yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Wato za a fafata yaƙi, za a dakatar da yaƙi nan take, ma'ana duk wasu hare-hare a yi halting ɗinsu a daina. Waɗannan ƙasashe guda 3 ko zuwa 4 ya zamana cewa an dawo babu ɗaya da yake kai ma ɗaya farmaki a tsakankaninsu. Mataki na farko kenan, wanda dama shi ne matakin da aka fara sawa aka zo aka karya. Idan aka yi haka, ita kuma ƙasar Iran domin in response ta nuna cewa da gaske take, za ta ƙyale jirage na kasuwanci su ci gaba da wucewa ta Strait of Hormuz, amma ba wai yana nufin ta buɗe Strait of Hormuz completely ya fita daga ikonta ba, kamar yadda yake a farko da babu wanda ya tare, kowa ma zai zo ya wuce ba tare da wani saɓani ba ko wani ya tare shi ba. A'a, jirage na kasuwanci za su riƙa wucewa, amma under guidance na Iran, sai dai ba kamar da ba da ake cewa an tare sai na ƙasa kaza sai na ƙasa kaza, a'a
tunda yanzu yarjejeniya ake so a yi ta sulhu, ƙasar Iran ita ma za ta yi wannan alfarma, za ta buɗe Strait of Hormuz jiragen kasuwanci su rinƙa wucewa bisa umarnin ƙasar Iran duk a cikin tattaunawa. Idan aka yi haka, ita ma a ɓangaren ƙasar Amurka za ta cire naval blockade ɗinta da ta toshe port ɗin ƙasar Iran, na farko kenan. Sannan kuma za ta zo ta saki frozen asset na ƙasar Iran kamar yadda ta yi alƙawari tun farkon fara wannan yaƙi. Sannan kuma za a sassauta wasu takunkumai, wato za a ɗan yi normalizing ɗin relationship, abubuwa su sauka sosai da sosai, ya zamana cewa wannan tension ɗin da tashin tashina da ke tsakani da za a ƙaddamar da farmaki za a ci gaba da yaƙi zai dawo ya sauka ƙasa sosai. Wannan shi ne mataki na gaba, wanda mataki na ƙarshe shi ne bayan waɗannan abubuwa sun daidaita, sai kuma a zo a tattauna game da babbar rigima, wadda ita ce dama asalin yaƙin, shi ne batun dakatar da Iran daga yunƙurin mallakar makamin nukiliya ko kuma ci gaba da haɓaka tataccen uranium ɗinta, wanda shi ne zai zama mataki na ƙarshe. Amma ana so dai waɗannan abubuwa ya zamana cewa a yanzu sun faru, idan suka faru ana sa ran yaƙi zai zo ƙarshe, wanda wannan shi ne halin da ake ciki a yanzu, wanda duniya ta riga ta tattara hankalinta. Jiya matakan da aka ga shugaban ƙasar Amurka ya ɗauka, har ya dakatar da tafiye-tafiye, hatta ɗaurin auren ɗansa aka ga shugaban ƙasar Amurka ya dakatar da halartar wannan taro, da dai sauransu. Gabaki ɗaya an tattara hankula, ana tunanin wani abu zai faru. Ita kanta ƙasar Iran ba ta samu natsuwa ba, ba ta yi letting guard ɗinta down ba, duba da cewa irin wannan tsarin aka ɗauko ana ƙoƙarin yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. A farkon fara wannan yaƙi, kawai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi mamaya, ya hallaka shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei da wasu manyan muƙarraban ƙasar Iran, wanda a jiya ma kwata-kwata an yi tunanin zai ƙara maimaita irin haka ko wani abu makamancin haka, yaƙi ya zo ya escalating, wanda ana tunanin zai iya ƙara mamaya, ya ƙara shafe wasu jagororin ƙasar Iran. Amma dai a bayanai da suka bayyana cewa ƙasar Iran su ma sun shirya matuƙar shiryawa, kuma sun ɗauki matakai na tsare shugabanni ta yadda ire-iren waɗannan hare-hare idan ma an kawo su ba za su ƙara shafar su ba, wanda dama mutane suna ta ƙorafi me yasa ƙasar Iran ba ta ɗaukan mataki na killace shugabansu kamar yadda irin ƙasar Yahudu da sauran ƙasashe suke idan wani yaƙi ya fara makamancin haka, ana ɓoye su undergrounds, inda dai aka san ko da wani makami aka harbo ba zai iya shafar rayukansa da wani abu makamancin haka ba, wanda aka ce a wannan karo ƙasar Iran duka ta ɗauki irin waɗannan matakai, babu wani abu da zai faru da shugabanninta a daidai gaɓar da aka ce za a shirya waɗannan tattaunawa. Wanda alhamdulillah yanzu maganar da nake muku, wannan shi ne abin da yake kan teburin sulhu, kuma duka ƙasashen sun yi maraba, sun amince da waɗannan buƙatu, wanda a yanzu haka za a ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da su ne domin a samu zaman lafiya, yaƙi ya ƙare. Sai dai kowa da ni da ku mun san inda gizo ke saƙa, mun san ta inda za a iya ƙara samun matsala abubuwa idan suka lalace, wanda na san wannan karo ba za a sassauta ma waɗanda suka yi sanadiyyar lalacewar wani abu ba. A bayanai sun nuna cewa ƙasar Yahudu ita ce dai ƙasa ɗaya tilo da ake tunanin za ta iya ƙara kawo cikas a wannan matsalar, domin maganan da ake yi fa na za a dakatar da yaƙi, magana ake yi na abubuwan da take yi a ƙasar Lebanon a yanzu haka, take ci gaba da kai hare-hare da suka saɓa ma yarjejeniyar sulhu, da dai abubuwa da dama da suke ci gaba da faruwa, wanda ana sane da a yanzu haka saboda baƙin cikin cewa muradanta ba za su cika ba a kan ƙasar Iran, gashi kuma ana shirin a yi sulhu na dindindin, sulhu ya ƙare, kuma idan wannan yaƙi ya ƙare har abadan abada a dai 'yan kwanakin nan ko nan kusa zai wahala ƙasar Yahudu ta ƙara samun wata galaba ko nasarar janyo wata ƙasa ta zo taimake ta a yaƙi da Iran. Kuma kowa ya riga ya sani cewa idan yaƙi za a yi na one in one daga ni sai kai babu taimakon wata ƙasa, babu yadda za a yi ƙasar Yahudu ta iya faɗa da ƙasar Iran, ba za ta kai labari ba. Ƙasar Iran sai ta yi raga-raga da ita, shi yasa take yunƙuri ta shiga ta fita, ta je ta gayyato ƙasar Amurka ta zo ta kawo ta a mata wannan yaƙi. To yanzu dai gashi wannan yaƙi an zo an fafata shi, ga matsaya ta ƙarshe, ita kanta ƙasar Amurka ta gano cewa fa ci gaba da yaƙin nan babban hatsari ne, duba da bayanan sirri da suka nuna irin shirin da ƙasar Iran ta ƙara yi. Ma'ana ko da a ce ƙasar Amurka tana da makamai fiye da ƙasar Iran za a yi yaƙi, to wallahi sai ƙasar Amurka ta ɗanɗana kuɗarta, sai ta yi nadama mai girman gaske a ci gaba da yaƙin da za a yi, wanda duka dai bayan tattaunawa da mahukunta a ƙasar Amurka da mahukunta a ƙasashen Larabawa da dai sauran ƙasashen duniya, gabaki ɗaya ƙasar Amurka fa yanzu fa ita ma fa ta bi ta gano cewa fa magana ta batun sulhu
ita ce magana ɗaya tilo ta hankali, ita ce magana ɗaya ta tsira daga gare ta. Amma ci gaba da yaƙi ba ƙaramin riski ba ne, ba ƙaramin ganganci ba ne. A don haka ita ma yanzu ta bi hanyar sulhu, kuma za a yi sulhu na mutunta juna. A muradun ƙasar Iran za a kiyaye, ita ma ƙasar Iran za ta sassauto, abubuwa da dama za ta rage domin abubuwa su daidaita, wanda a yanzu gabaki ɗaya na gaya muku fargabar ƙwaya ɗaya ce tilo tana kan ƙasar Yahudu, saboda ita ce ake tunanin za ta bi dukkan hanyoyin da za ta bi ta shiga da fice, ta yi ƙoƙarin ta lalata wannan sulhu, ko ta bujiro da wani abu da zai kawo cikas a wannan tattaunawa, wanda ana ganin cewa kamar wannan karo dai ko da za ta yi hakan, a ƙasar Amurka ba za ta bar ta ba. Domin kuwa a wannan tattaunawa ma da aka yi, an nuna cewa fa sai da ƙasar Amurka ta yi isolating ɗin ƙasar Yahudu sannan aka iya kaiwa ga wannan yarjejeniya. Duk da dai wasu kafafen yaɗa labarai za ku ga suna yaɗa labari wanda ba sahihi ba ne, ba ingantacce ba ne, cewa wai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce babu wani sulhu ko yarjejeniya da za ta tabbata tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran wacce ba ta yi daidai da ra'ayin ƙasar Yahudu ba. Wannan maganar ba gaskiya ba ce. Wannan maganar ba ma hankali zai kama ba, domin dama fa a ƙasar Amurka ana tuhumar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump cewa wannan yaƙi fa ba yaƙi ba ne na ƙasar Amurka, yaƙi ne na ƙasar Yahudu. Bai kamata a ce dukiyar ƙasar Amurka da sojojinta da al'ummar ƙasarta suna mutuwa don su kare wata ƙasa ba. Kun ga maganar wani a ce wai shugaban ƙasa guda ya zo ya irin wannan maganar, ya ce wai shi ba zai sulhu da ƙasar Iran ba har sai idan ya daidai da ra'ayin ƙasar Yahudu, to wannan labari ba gaskiya ba ne. Ni dai a jikina ina ji kamar wannan yaƙi ya zo ƙarshe ta hanyar tattaunawa. Amma dai kamar yadda na gaya muku, babbar cikas da ƙalubale ƙasar mutanen ce da ake ganin za ta yi shige da fice domin ta ga cewa ta lalata wannan sulhu. Idan wannan sulhu ya tabbata bisa wannan tsari, ƙasar Iran ta riga ta gama yin nasara completely, wanda tun a farkon wannan yaƙi mun riga muku bayanai cewa ta riga ta yi nasara. Tirjiya da kafiya ya taimake ta, an kasa cimma duka abubuwan da ake so a cimma a ƙasarta, ta gama yaƙi victorious, kuma za ta ci gaba da tanadar makamai domin kare ƙasarta. Jama'a, wannan shi ne halin da ake ciki a wannan gaba, da kuma matsaya akan batun tattaunawa tsakanin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, Iran, Amurka, domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin halin da ake ciki a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.